shi mutum da ba aljanniya shi ba a kai ba ba babu ba shi ba zai ba ba in kasa ba ba tsaurin da zai tsallaka ba amma ɗauke ba zan karyata ba amma ban tani na gan shi ne Ina zata da na kai masu ashe wai koyo na ke a tashi gudunwa da ke a cikin sana fara girma kafin da san ki ban san shi ba ba san abin da ba zan ba shi ba ashe ban san duk daɗinsa ba hayya ina ma yadda na so a da na yi ba na diga ina tare ku rana guda ta yi da ni kai to ba na san ki ma na ga wani da saki ya ce ba zan bar ta ba kika so bayanin mutum da ke hannun na kiɗi ma a san ki ba batun fargaba na za a ce ba zan bi ki ba laifin ki ban gamje ba na ban so ki ku gamje ke ma daga ta musu ya haka ni ce aba ni ce a zo da gida da su da haka ni ce tausayi da jin gaji ko kuma fere ana kan fargaba ya haka ni ce bajin fargaba ya za a ce bajin fargaba ya za a ce ba zan bi ki ba laifin ki ban gamshe ba masu cikin so da ke ma daga ta maso ya fiti idan kuna gidan agaji da su masauki mai tausayi da jin gaji da bai ba ku dama na zargi bari in karyata ka ma bari in karyata ki ita masoji na gaskiya da zargi cikin tarayya da zargi wefar rabuwa makullin jama'a ban gani ba a kyale kai sai jalla sarki da a so na ke cewa na gaba juya yake gana na kina kinci so ne na mu dora mai kuli na baki girma da addu'a ta kyawun makoma yadda kike yin so na gaskiya nake yi da ka ga mama a sa hauka a so kun yi dai kada mu ji kare da kudan sai yi da ba kare sabin kuli da nasiya ji da gani saka hadisi cikin sanin koyi da Allah da sani da sassani shi ne